matsalar suna faruwa a kasi da mabuɗin zuciya. Allah ba ni da yin samar suna Umar. Sunan wani dan uwanka ne ko kuma sunan wani naka ne? Sunan ma'aikacin ki. Kai, fita waje. Kada na ƙara ganin fuskar ka anan. Amma Fita waje. ya guri hajiya. Sha. Tambaya nake so ne miki. Idan iska yayi wa kullo yawa me zai faru? To fashewa za ta yi dan ubanta. Alamu suna nuna bai jin daɗin abin da yake faruwa. Na sani. Hello, ranka dai. Umar ka muke jira ba. Ranka dai. Wani abu ne bani mamaki. Na zo yanzu zan fitar da kuɗin na ga an taɓa su. Ban gane ba. Akwai kuɗin da aka ɗauka a ciki. Ka tuna ko dai ka ɗauka kai wani abu da su ne. Wallahi ya laɓe ni babu abin da ne da su. Ka tabbatar? Wanda kaina na bar naira miliyan 20 a nan wurin. Yanzu kuma na zo na ga babu miliyan 10 a ciki. Hajiya an sata miliyan 10 fa. Wannan ai zancen banza ne zancen wofi. Umar waya sata kudaden nan. Wallahi ban sani ba. Hajiya domin abun yi. A fito min da kuɗina. Hajiya ki yi masa. Idan ka ƙara bakin ɗinsa, zan ce da kai aka haɗa baki aka sace mu. Idan kuma ya biya ba. Zan ɗauki dukkan matakin da na ga ya dace. Kuma na samu labarin cewa kai ne ka sata kudaden nan. Ni! Idan baka yi subscribe ba idan baki subscribe ba to maza a garzayewa an tayo a suburbudo a kafta mana subscribe kazalika a mazgi wannan hatimin na kararrawa ta yadda akwai da yaushe da muka tura sabon dauka za a sanar da ku a daidai wannan lokaci.